النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka suratul Nisa. Fadin Allah ta'ala allazina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirin azaban muhina. Yau kuma zamu tashi farkon aya ta 38. Tambaya daya kadai zamu ansa. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku kuma ubangiji ta'ala ya arzuta shi ya'ya da su har kusan ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita, kaga an hada da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗorawa waɗancan ‘ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan ‘ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake so, har ma yana yunkurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran ‘ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasautawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai wanda duk Allah ya ba shi ‘ya'ya wajibi ne ya adalci a tsakanin ‘ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba, duk ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin ‘ya'yanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci daidai wa daida tsakanin mace da namiji, tsakanin 'ya'yan wance da 'ya'yan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma maganar cewa 'ya'yansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware, shi gado baya da iko a kai. Na farko dai mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta din. Na hudu kuma a gane ta wace bangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar ya kasance ba a samu wani mane min mawani ulirsu ba. Waɗannan ababai dole sai an same su gado ya tabbata. Ta haƙuƙo wafatul maurud, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma ta haƙuƙo hayatil warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon ya yi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi mutum da yake da ya'ya 5 sai aka yi hadarin mota, lokacin da aka yi hadarin mota faf daya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda 5 cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. Akan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu, bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura 3. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda 5 sai kowa ya samu, tun da sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da minti 1 ne mutum ya rayu bayan mutuwarwa ne, to sai an ba shi gado, sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo to shi wannan nan da aka ware masa nashi da wani da aka ware su kuma su waye masu cin gadon su, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigige ne yake. Wannan kanshi munin ladabi ne ga Allah, kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza.
kafin ka ce a bashi Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu tunda ya saukar da ayi yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayayn, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith, dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kason shi da za a bashi. saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da ya yi dinnan zalunci ne ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci karkashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikin su ba musulmi bane, kaga ba zai ci gado ba. ko a ce ɗaya daga cikin su shi ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. dan saboda haka uba da ya irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi idan jama'a sun ji shi su je su yi masa wazi, idan ya ki ji su kai shi kotu ta addinin musulunci, kuma ya kamata alkali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, dan wannan rashin kyautawa ne. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. kamar yadda na faɗa za mu tashi kan aya ta 38 mai Allah madaukake ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. Ubangiji ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nas amma suna nuna wa mutane. Manufarsu mutane su ga yayi zakka, mutane su ga yayi sadaka, mutane su gani su yaba masa cewa yayi wata hidima ta addinin musulunci, gina masallaci ko makarantar islamiyya ko taimakon gajiyayye ko tallafa mara lafiya. Sune yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, manufar su wajen ciyar da dukiya ba wai Allah ya ba su lada ba, ba wai su samu aljanna ba, su dai mutane su gani a ce wani yayi kaza. wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da kuma ranar karshe. to irin waɗannan mutane suna cikin waɗanda aka ambata a baya na inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, ma'ana ubangiji baya kaunar su kenan, ubangiji baya son su. wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, wa man yakun shaytanu lahu qarinan, dukkan wanda shaytan ya kasance shine abokinsa mashawarcinsa, fasa'a qarina, tur da abokin shawara ko wanda zai lizince ka in ya zanto shine shaytan. waɗansu malaman suka ce fadin Allah ta'ala wallazina yunfiquna annasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir fashaytanu qarinuhum, shaytan shine qarinin su. don in ba dan wahayi na shaytan ba da shawara ta shaytan ba, ta yaya mutum zai ce da dukiya baya neman lada a wajen ubangiji sai dai nuna mutane. me ke nuna kaddar haka din da Allah ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa qarina, wanda duk shaytan ya kasance shine abokin satur da aboki. wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, me zai cutar da su inda a ce sun yi imani da Allah hakikanin imani, kuma sun yi imani da rana ta karshe hakikanin imani da ranar karshe. wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abinda Allah madaukakin sarki ya arzuta su, ciyarwa ta dan Allah suna neman sakamakonsa. me zai cuce su in sun yi hakan? me suka rasa a duniya? ka yi aikin alkhairi ba wanda ya yabe ka a nan gidan duniya, me ya hasara? tunda dai ubangiji subhanahu wata'ala da kai aikin dan shi ya sani. inna allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, ubangiji kuma baya tozalta ladan wanda ya kyautata aiki. wa kana Allahu bihim alima, ubangiji ta'ala ya kasance masani dangane da mutane abinda duk suke ciki. sai Allah ce inna allaha la yuzlimu mithqala dharra
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Ubangiji ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra, lalle Allah ta'ala baya zaluntar dan adam mithqala zarra ko da gwargwadon kwayar zarra. Wato zarra shine mafi karancin abu ta fuskar girma, ba abin da yake kasa da zarra ta fuskar kankanta. To gwargwadon wannan Ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam. Da haka mutane malamai suka sha bamban wajen fassararsa, waɗansu su ce jaririn kiyashi. Yau ya taba ganin jaririn kiyashi saboda kankantar sama mutum bai gan shi ba. Waɗansu suka ce a lokacin da ka kulla ɗaki da rana sai ka buɗe windo, idan ka buɗe windon nan in ka kalli waje haske ya shigo ai za ka rika ganin waɗansu ƙananan abubuwa wanda wani lokacin ma in ba mutum mai gani ne garo ba zai gansu ba. To waɗannan kowane ɗaya daga cikin su shine zarra. Yayin da kai haka da hannunka adadi nawa kake jin zaka tafko, kaga suna da yawa. To ko da abu komin kankantarsa ko da gwargwadon wannan yake Ubangiji baya zaluntar dan adam. Shine inna Allah la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Idan aikin da dan adam ya aiwatar kyakkyawa ne, Ubangiji ta'ala yudha'ifha zai ninninka aikin. Ba wai kawai dan ka kyakkyawa ɗaya ba sai a baka sakamako ɗaya. Ka'idar ita ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Saboda fadar rahamarsa idan kai kyakkyawan aiki ɗaya sai a baka lada guda 10, idan kai mummuna ɗaya sai a baka sakamakon mummuna guda ɗaya. Subhanahu wa ta'ala. Wannan fa aikin da ba ciyarwa ba kenan. Amma idan aiki ya shafi ciyarwa fi sabilillahi, kashe kuɗi dan addinin musulunci ya ci gaba, ɗaukan nauyin masu wa'azi, buga littattafai don yaɗa da'awa ta kai inda bata kai ba, tura wani mutum ya je ya zauna dirshan a wani gari ko wani ƙauye inda aka musulunta, mutum 10 ko 4 ko 5 ya zauna ya karantar da su fatiha da za su yi sallah, duk wannan fi sabilillahi kenan. Idan mutum ya ciyar da dukiya a wannan layin mafi karanci ya ninka masa su 700. masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mafi karanci a ninka mutum su 700 kenan. To kaga wa in taku hasanatan yudha'ifa, idan kyakkyawan aiki mutum yayi sai ubangiji ta'ala ya ninninka ta fuskar sakamako wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma ubangiji ta'ala sai ya bashi ajran azima, lada wanda yake mai girma, min ladunhu daga gare shi Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda wannan aya ta tabbatar na cewa ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam ko da misqala zarra shine abin da ya maimaitu cikin alqur'ani, wala yazlimu rabbuka ahada. Allah baya zalunta wani. wa nada'u al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu sa ababan au sikeli na awan ayyuka ranar tashin kiyama ta yadda ba za a zalunci dan adam komai ba. Gwargwadon kwayar zarra in dan adam ya zo da shi na aikin kirki ko mummuna zai ga sakamakonsa a wajen Allah. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wannan abin da yake nunawa kamalar adalci na ubangiji ta yadda baya zalunta kowa. Ubangiji ta'ala ce wa yutu min ladunhu ajran azima fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Fa kaifa, abinda wannan lafazi ke nufi, fa kaifa yakunu halun nas, yaya halin mutane zai zama, yaya matsayin mutane zai zama idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da kowace al'umma tare da mai mata shaida, wa ji'na bika ala haula'i shahida, kai ko mu zo da kai kana mai yin shaida kan wannan al'ummar. Wato kowace al'umma za a zo da mai mata shaida, mai mata shaida ko dai annabinta da aka turo mata ko kuma littafinta, kamar da su malamai suka yi sabani wajen fassara, amma dai zance mafi inganci
mai shaida akan kowace al'umma shine annabin da aka turo mata wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا kowace al'umma annabinta shine zai mata shaida a kanta na cewa ya isar mata da sako sannan sai a mayar da mu zanto masu shaida akan kowane annabi cewa ya isar wa al'ummarsa sannan sai a mayar da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko mai zama mai shaida akan mu cewa ya isar mana sallallahu alaihi wasallam shi yasa fifikon sa ya dara na sauran annabawa kamar yadda fifikon al'ummarsa ya dara na sauran al'ummomi da suka wuce baya a tarihi wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tayar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam domin kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce wata rana manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce da abdullahi dan mas'ud karanta min alqur'ani in saurara abdullahi dan mas'ud ya ce aqra'u alayka wa alayka unzil yanzu kai zan karanta alqur'ani kuma yau bayan kai aka saukarwa da shi manzo Allah ce karanta min inni ashtahi an asma'ahu min ghairi so nake in saurari alkur'anin daga wajen wani yayin da yake karantawa abdullahi dan mas'ud yace sai na fara karatu na faro daga farkon suratul nisa tun daga farkon sura sai da yazo nan fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yace daga kai nake da wuya sai na kalli annabi sallallahu alaihi wa sallam sai na ga idanunsa na ta malalar da hawaye yana cewa da ni hasbuka hasbuka ya isa haka ya isa haka ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunanin tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama ranar da zai ba da shaida akan mutanensa ranar da Allah zai tambayi annabawa ya tambayi waɗanda aka turo a tambayi manzanni a tambayi waɗanda aka turo wa manzanni din fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب ranar da za a tambaye kowa da kowa babu wanda zai ragowa sai ce hasbuka hasbuka ya isa haka ya isa haka ubangiji ta alati yawma idhin yawaddu allazina kafaru a wannan yini waɗanda suka kafirta za su so wa asawar rasula waɗanda bayan sun kafirta suka saba manzon Allah za su so law tusawwa bihim al-ard ina ma a daidaita kasa da su ya zanto gaba daya wato me ake nufi daidaita kasa da su waɗansu malamai suka ce za su gorace a mayar da su kasa irin yadda za a mayar da dabbobi su zama kasa waɗansu malamai suka fassara ina ma a daidaita kasa da su ma'ana ina ma mutuwar da suka yi ba a tashe su ba ya laita ha kanatil qadiya ina ma daga wannan mutuwar ta faru ta ƙare ba za a sake tashi ba za su gwammace haka idan sun ga sakamakon da aka musu tanadi saboda munin aikin su saboda munin maganar su saboda munin aqidar su law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha ba za su koyewa Allah wani zance ba ba wanda sai ya koyewa Allah wata magana a ranar tashin kiyama domin duk maganar da mutum yayi kokarin ya boye karshe sai a umarci sauran gabban jikinsa su yi bayani al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين sannan hannayen mutum su bada bayanin bai ya aikata kafafunsa su yi bayanin ina aka taka aka je aka yi aikin kirki ko na barna kowane sashi na jikin dan adam zai bayani saboda haka boyewa Allah wani zance ba ta taso ba kamar nan gidan duniya bane kai ka ce ban yi ba ai ta rikici da kai babu sai da babu yadda aka yi sai dai a hakura ba kai ba kuma ka ce kai amma a ranar lahira babu yadda zai wala yaktumuna Allah hadisa ba za su iya boyewa Allah zance ba hadisi ya tabbata cikin littafin Ibn Abi Hatim wanda wani bawan Allah ya je ke tambayar Abdullahi dan Abbas Allah shi kare yadda a gare shi cewa akwai ayoyi a cikin alkur'ani suna daure mun kai na farko dai ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yaktumuna Allah hadisa mutane ba za su koyewa Allah zance ba amma kuma sai gashi wata aya tana cewa summa lam takum fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin wato tambayar suke da wuya
sai ka ji sun ce wallahi tallahi ya Allah ba mu yi shirka ba. Kaga ai sun boye anan tunda sun yi suka ce ba mu yi ba. Wannan aya tana cikin suratul an'am, wannan wadda take ba za su koye zance ba tana cikin suratul nisa. Sannan ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ba za su yi magana ba, ba za su yi zance da juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'din kuma yatasaalun. Sai gashi sun fuskanci juna suna tambayar juna, bayan ko an ce fa idza nufika fi suri fala ansa bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba za su tambaye juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. Wato kamar wannan ayar ta ce kaza, wannan ayar kuma ta ce kaza. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar tashin kiyama ba wani dan adam da za a tambaya game da zunubinsa, mutum ko aljan. Amma ga wannan aya tana cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Ina rantsuwa da ubangijinka sai mun tambaye su gaba daya dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ire-iren waɗannan ayoyi aka tambayi Abdullahi dan Abbas ma'anarsu, sai ba da ansa da cewa ba wai alqur'ani yana tufka da walwala bane, ba wai sashinsa yana walwale sashi bane. Tashin kiyama yini ne mai tsawo, yini ne wanda ke miqdaruhu 50 alfasana. Da haka abin da zai faru a farkon yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba, abin da zai faru a ƙarshen yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba kuma. Wato kaga ababai ne suke faruwa a lokuta mabambanta juna. Akwai lokacin da mutane ba za su iya magana ba, akwai lokacin da dole za su yi magana. Domin idan aka kirawo mummune me kuka yi suka bada bayanin abin da suka yi na ayyuka na kirki, na tauhidi da ikhlasi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ayi aljanna da su, sai kafirai su shawara sai a tunda abin haka ne mu ma mu ce mun yi tauhidi, mun yi ikhlasi, mun yi imani, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai su zo su yi kokarin yin rantsuwa a gaban ubangiji, wallahi rabbina ma kunna mushrikina. A wannan lokacin sai a makale harshen su, shikenan sai hannaye su cigaba da yin bayanin me suka yi. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Bayanin da hannayensu da kafafunsu da sauran gabbansu za su yi shine abin da ake nufi da la yaktumuna Allah hadisa. Amma bayanin wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wanda sai ga yan aljanna sun tafi aljanna dan sun yi imani, sai suka ce mu ma mu je mu yi ƙarya mu ce mun yi imani. Musan ba a can gurin kuma ƙarya ba ta ci a lahira. A takaice dai alqur'ani sashin sa baya walwale sashi, kuma wannan ke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda baka isa ka boye masa zance ba ranar tashin kiyama. Aya ta gaba sai Allah ta ce يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin sunan dinsa daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda a gare shi. Ali bin Abi Talib yace sana lana Abdurrahman ibn Auf ta'aman. Wata rana Abdurrahman ibn Auf ya shirya mana abinci a gidansa. Sahabbai sukan yi haka ba tare da an haihu ko an yi aure ba, haka kawai idan mutum ya so nishaɗi ko ya so faranta rai ga 'yan uwansa musulmi sai ya shirya abinci ya kirayi waɗansu ya ce yau a gidana za ku ci abincin dare, yau a gidana za ku ci abincin rana, yau tare za mu yi kaza, yau tare za mu yi kaza. Ya ce Abdurrahman bin Auf sai shirya mana abinci sai ya kirawo mu gidansa sai muka tafi. Fada'ana wa saqana min al-khamri, a lokacin ba haramta shan giya ba, da haka suka ci abinci so koshi, sannan aka kawo barasa kowa ya sha ta yi masa. Yace fa akhadhat al-khamru minna, to sai fa giya ta kama wa kowa iya inda ta kama masa. Wa hadarat as-salatu, sai kuma ga lokacin sallah yayi. Kaga lalle za a yi kwaba. Fa qaddamuni, Ali bin Abi Talib sai aka sani in zama ni ne liman.
fa qara'atu sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Kasan dai ba rasa dai ba za ta sa abin kirki. Ma'ana a madadin la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud, ma'ana ba zan bauta abinda kuke bauta ba kuma ba za ku bauta wanda nake bauta ba. A sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu kan yau za mu bauta abinda kuke bautawa. Qala Ali bin Abi Talib ce fa anzalallahu ta'ala sai Allah ya saukar da wannan aya ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kusaci sallah wa antum sukara alhalin kuna cikin maye hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Ashe mai maye bai san abin da yake faɗa ba, dan giya bai san abin da yake faɗa ba, amma lokacin da giya ta saki mutum, maye ya saki mutum, to shine ya san abin da yake faɗa. Kaga ko shakka babu sallah munajati ne, gane ne tsakanin bawa da ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga bai kamata baka shiga gane da mutum baka san me kake faɗa ba, ballantana ka san shi ko me zai faɗa maka, to ballantana kuma gane tsakaninka da mahaliccinka shine Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya ita ce aya ta biyu ko ta uku a jerin ayoyin da suke magana dangane da haramcin giya. Idan ba ku manta ba, bara lokacin da muka karanta yasa alunaka anal khamru wal maisir mun jero su. Ayar farko ita ce ta cikin suratul nahl, wa min samaratin nakhili wal a'nab tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin yaqilun. Aya ta biyu yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Aya ta uku ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban ila akhir al-aya. Aya ta hudu ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayar farko bata ce komai ba game da giya, kawai ta ce dai cikin itacen dabino, ƴaƴan dabino da ƴaƴan inabi tattakhizuna minhu sakaran, kukan ɗauki abin da za ku yi maye da shi. Wato akwai giyar da ake sarrafa ta ne daga ƴaƴan dabino ko inabi, wa rizqan hasana, kuma kukan samu arziki kyakkyawa, ma'ana ku sayar dan ku samu riba, ko noma gona ta inabi gona ta dabino ku sayar ku samu riba. A nan gurin sai malamai suka ce an yi wa giya habaici, domin sai aka ce tattakhizuna minhu sakaran, kukan riki kayan maye, sai aka yi shiru. Wa rizqan, shi rizqan din ba a kyale shi ba, sai aka ce hasanan, kaga ba a ce ba sakaran hasanan sai dai rizqan hasanan. A takaice an yi wa giya habaici ko da ba a ce mata komai ba, cewa lalle ita ba kyakkyawar abu ce, domin da kyakkyawa ce da an faɗa. Arziki da yake kyakkyawa ne sai Allah ya ce wa rizqan hasana, amma maye da yake ba mai kyau bane sai aka yi shiru, maye kawai aka yi shiru. To da aka zo aya ta biyu aka ce kul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un lin-nas, cikin giya da ta ce akwai amfani sannan kuma akwai cutarwa, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani ga mutane. Waɗansu suka ce to tunda dai an ce akwai zunubi da amfani, mu muna bangaren amfani, da haka ba su daina sha ba. Umar dan Khattab yana daga hannun cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ya ubangiji yi mana bayani mai warkaswa game da giya. Aka zo kan wannan ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata, ita ma bata haramta giya gaba ɗaya ba, illa iyaka kar a sha ta idan ana dab da lokacin sallah. Sai ya kasance da ayar ta sauka waɗansu sun daina sha, waɗansu suka ce ai ba haramta akai ba, da haka su za su ci gaba da sha, sai dai yadda suke yi shine bayan isha'i an kammala sallar isha'i, to idan mutum ya je gidansa sai ya bugu, kaga kafin gari ya waye ya wartsake, dan ba wani lokacin sallah a kusa. To amma duk da haka Umar dan Khattab la zala yaqul Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a, ya ubangiji yi mana bayani mai warkaswa, har yanzu da saura, har sai da aka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ سيؤمر تاشي انتهينا. هل أنتم منتهون؟ ذاكو دينا قوا عمر تاشي انتهينا من دينا. ذاكو دينا من دينا. Umar ya rinka maimaita wannan wato kalmar dan saboda farin cikin an riga an haramta wato anishin giya gaba daya. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata. Lafazin qaraba yakan zo ya qarabu yakan zo ya qarubu, idan an ce qaraba ya qarubu
idan ka riga ka shiga cikin abu kenan kai tsaye. Idan an ce qaraba ya qarabu ala wazni fa'ala ya fa'alu min babi fataha yaftahu, sai zanto kana kusa da shi amma baka shiga ba. Da haka la ta karabu ba ma kar ku shiga sallah din ba, kada ma ku kusance ta. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo a wancan lokaci fa karfe 1 to 12:30 ma bai kamata mutum ya sha kayan maye ba dan ba zai iya wani tsakewa ba. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo karfe 11:30 12:30 to 12 ko 12 saura kwata ma bai kamata ya sha kayan maye ba dan kafin lokacin ya shigo ba zai iya wani tsakewa ba. Shine la ta karabu, kusantar ma kar ku yi. Ba ma yi maganar ku shiga cikin sallah ba, kusantar lokacin ta kuna cikin maye bai kamata ku kusaci lokacin ta kuna cikin maye ba. Shine abin da la ta karabu take nufi. La ta karabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To a nan gurin malamai sun tattauna la ta karabu salata, shin abin da ake nufi kar ku kusaci sallah, ko kuma a'a la ta karabu amakinas salati, kada ku kusaci wuraren sallah, ko kuma a'a la taqrabu awqatas salati. Malaman da suka dauka la taqrabu salata wa antum sukara, kaga magana ce ta cewa kada mutum ya kusaci wato ainihin sallah matukar yana cikin maye, ba wurin sallah aka hana shi kusanta ba, a'a sallah din. Wanda suka ce la taqrabu daidai da wurin sallar ma ba za su kusanta ba sallah ba. Menene amfani da za mu samu karkashin wannan sabani, ko menene bambanci tsakanin zantukan? Zantukan zai bayyana ne ba dangane da hukuncin shan giya ba. Hukuncin shan giya kan ai an riga an gama, fa hal antum muntahun, sahabbai sun ce intahaina. Amma hukuncin zai gina ne akan abin da zai biyo baya, wala junuban illa abiri sabilin. Dan kaga wala junuban ya zanto matuf ne akan la taqrabu salata. Idan mun ce la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukara, to haka kar ku kusanci sallah wa antum junuban, ma'ana kar ku shiga cikin sallah alhali kuna da janaba. Amma idan mun ce abinda ake nufi da la taqrabu amakinas salati wa antum sukara wala junuban, ma'ana kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah in kuna cikin maye, to haka kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah alhali kuna cikin janaba. Karkashin wannan sai a gina hukuncin ashe mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Na fatan kun fahimci magana. In ka yi adafin, in ka kaddara mudafu ilaihi kenan a can gurin, abinda zaka fita da shi na sakamako shine shin mai janaba ya halatta ya shiga masallaci ko bai halatta ba, shine wala junuban. Ko da mai janaba ba ai da ma ya san ba zai sallah ba, amma kusantar wurin sallah ma ba zai ba, shine wala junuban. Sai dai mai illa abiri sabilin, sai dai in ketarewa za ku kuci, ka shigo ta wannan kofar ta kudu da masallaci, za ka bi ta wancan kofa ka wuce, ba zama ba. Mai janaba ya halatta ya haka. To idan mai janaba ya halatta ya haka, janaba babban kari ne. To haka mai jinin al'ada ma ya halatta ta haka, haka mai jinin biki ma ya halatta ta haka, domin da jinin al'ada da jinin biki da janaba dukkan su ababe ne da ke wajabta wanka. Girman su daya ta fuskar hukunci, kowanne sai an yi wanka. Abinda wannan ya bari a yi, wancan ma zai bari a yi. Abinda wannan ya hana, wancan ma zai hana. Ma'ana idan mai janaba ba zai shiga masallaci ba, to kenan mai wankan mai jinin al'ada, mai jinin biki ma ba za ta shiga ba. In ko zai shiga, to za ta shiga. A'a, in ya halatta ya biya wuce ba ya zauna ba, ita ma ya halatta ta bi ta wuce ba ta zauna ba. Dan Allah ce illa abiri sabilin, sai waɗanda za su ketare hanya. Wannan kuma ya faru ne a da, saboda sahabbai da suke makwabtaka da masallaci. A da duk wanda ga gidansa ga masallaci sai ya huda kofa ta gidansa, kawai daga gidansa sai ya kunno kai cikin masallaci. Haka sahabbai suke a farkon al'amari, a farkon lokacin da aka zo Madina. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu suddu kulla khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakr. Dukkan wata kofa da ta keto ta cikin masallaci a toshe ta, in ba ta sayyidina Abu Bakr ba, shi kan a kyale masa kayansa. To a lokacin nan duk wanda kofarsa ta biyo ta cikin masallaci, mutum zai waye gari da janaba, gidansa babu ruwa, sai ya je rijiya ko rafi ya je ya dauko, to kuma ba da hanya sai ya keto ta cikin masallaci, to gashi da janaba, ya halatta shi ko bai halatta ba, shine Allah ta illa abiri sabilin, sai wanda za su ketare su zo su ketare ba komai, ba zama bane ba. Ina fata mun fahimta. Sai Allah ce hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka ne sannan za ku shiga cikin masallaci din, ko kuma sannan za ku yi sallah. An gane ko?
to wannan dai aya kamar yadda na faɗa in mun ɗauki wannan fassara abin da take nufi kenan, amma matsalar cewa da mai janaba da mai biki da mai jinin haila su shiga masallaci ko kar su shiga matsala ce da malamai sun yi sabani akan ta tsakanin waɗanda suka ce gaba ɗaya bai halatta su shiga ba da waɗanda suka ce ya halatta su shiga amma zama ne ba za su yi ba. Mai janaba ya manta wani abu ya je ya ɗauko ya fita ta wannan kofar ya fita ta wancan, mai al'ada ta manta wani abu ta je ta ɗauko ta shiga ta wannan kofar ta fita ta wancan, wannan babu komai, amma da sharaɗin ta kimtsa jikinta sosai ta yadda jinin ba zai ɗiga ba a cikin masallaci ballantana ta fata shi. Idan ko bata kimtsa jikinta ba to kaga ba zai bai halatta ma ta shiga ba saboda kar ta bata masallaci din. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a ai tun da ya halatta kafiri ya shiga masallaci to ashe wanda yake mai janaba ma zai iya shiga masallaci, domin da kafiri da mai janaba ya maza ya hada su. Shi fa kafiri gaba ɗayansa ma najasa ne. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Tare da haka suka shiga masallaci. Hadisin Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa wanda manzon Allah ya tura masa dan aiki, ya kama dan aikin ya kashe. Bayan ya ki shiga musulunci ya kama dan aikin ya kashe. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya damu saboda bai taba tura dan aiki an kashe masa dan aiki ba sai wannan, dan ga ka'ida ko ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa dan aiki ko jakada kan ai ba a kashe, sai dai a aike shi koma da bayani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ga Sumama ya kawo mun shi hayyan aw mayitan, a raye ko a mace. Shikenan ya je ya shirya a wani lokaci da dabbobinsa da kayan guzurinsa da masu yi masa hidima zai tafi ziyara ɗakin Allah, saboda Laraba a da ko da maguzawansu suna kai ziyara ɗakin Ka'aba su girmama ɗakin, sai dai zai su yi bautar gunki a wajen. Sai barada da manzon Allah ke turawa su kai farmaki waɗansu wurare inda ake ganin yana bukatan kai farmaki domin isar da da'awa ta musulunci, sai suka ci karo da shi, sai suka damko shi suka taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi manzon Allah ya ganshi sai ya ce a je a daure shi a masallaci. Sai aka zo masallaci aka samu wata gwafa ko birka daga cikin filas na masallaci aka daure shi a ciki. Kaga fa yana kafiri a lokacin. Manzon Allah ya sa aka dafa abinci daga gidansa aka kawo mashi. Bayan ya ci hankalinsa ya kwanta ya nasu sai manzon Allah ya zo same shi yace Sumama ibn Usal, kai ne da tura dan aike ka kashe ko lokaci kaza lokaci kaza lokaci kaza bayan ka ki shiga musulunci kai kaza to yanzu me kake tsammanin zamu yi maka? Yace to ai lalle kan abin da ka faɗa nayi idan har ka ga dama zaka iya kashe ni domin ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi dan nayi kisa, idan ko ka ga dama za ka iya min afuwa da rangwame, wannan ko ba farau bane a wajenka, ka saba da afuwa da rangwame. Sai manzo Allah ya yi murmushi bai ce da shi komai ba, ya kyale shi har kwana uku yana cikin masallaci. Kullum daga gidan annabi za a kawo masa abinci, kuma kullum annabi baya ƙara masa tambaya akan tambayar da ya masa ta farko, shi kuma baya ƙara wata amsa akan ansar farko da ya bayar. A rana ta karshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku atliqu sarahu, ku sake shi ya tafi su. Aka kunce shi. Hikimar manzo Allah daure shi a masallaci ya ga yadda musulmai suke rayuwarsu, ya ga shin musuluncin a ɓoye ne, wani dabo ne, wani secret society ne, gashi dai ka zo ka gani da idanka, karshen makura kenan masallaci ko ba haka ba. Ya ga mu'amala tsakanin annabi a matsayinsa na shugaba da talakawa yaya take, ya ga shi a garinsu a maguzancinsu haka suke yi, ya ga tsarin mulkin dan a masallacin a lokacin ana ake hukunci ga wanda suka yi laifi, ana ake tattauna abin da za a tafi jihadi, ana ake tura waɗanda za a tura don su je su yada da'awa, bako idan ya zo a nan za a yi masa masauki. Lokacin masallacin risala ce gare shi kamila, cikakken sako wato ainihin masallaci ke isarwa na addinin musulunci. Saboda haka hikimar ya ga komai da komai, abubuwan da ya gani suka ɗaure masa kai, bayanan da manzon Allah ya masa, ce zo ne mutumin da na kashewa yan aike, shi kuma yake yi girki daga gidansa a kawo, kuma shine shugaban al'umma din, idan ya ce a cinye ni za a cinye ni, kuma yana ganin irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta shi, ba abin da zai ce su yi ba za su yi ba. Annabi ce ku sake shi ya tafi. Da aka sake shi har ya tafi bayan gari, ya ce amma in na tafi garin ba haka ina yi hasara, yau in je ina a duniya. Sai kawai ya je ya wanka ya dawo ya zo furta kalmar shahada a gaban manzon Allah. Yanzu mahallu shahid a ciki gashi an daure shi a cikin masallaci amma kuma yana kafiri. To sai ku ce ko mai zanaba ba zai shiga ba, sai ku ce mai al'ada ba za ta shiga ba, sai ku ce mai biki ba za ta, ina nufin malaman da suka ce za su shiga da wannan suka kafa hujja. Suka ce waye fi tsarki, shi kan mai janaba ai ba najasa bane ba,
ita kan mai jinin biki ai ita kanta ba najisa ba ce, ita karan kanta a matsayin ta na mummuna. Akwai hukunci na wajabcin wanka a kanta, a kan shi mai janabar da kanta mai al'ada din ko mai biki, amma ita najisa ce. Abu Hurairah ya ga manzon Allah a cikin wani titi cikin titunan Madina, da ya hango manzon Allah daga nesa, shi Abu Hurairah da janaba a jikinsa sai ya buya, har sai da ya je wanka sai ya dawo, sai ya zo sa manzon Allah. Manzon Allah ya ce da zuba na hange ka ba, sai kuma daga na rasa inda kai, yace a lokacin da janaba a jikina ya manzon Allah, da haka sai da na je na yi wanka dan ina kyamar in zo wurinka da janaba. Sai manzon Allah ya ce subhanallah innal mu'mina la yanjus, yace ai mu'mini ba najisa bane, kana da janaba wannan daban, amma kai din ai ba najisa bane ba. Ina fata an fahimta. Saboda kaga dai idan kaga wani ya bada fatawa ya ce kaza, kai idan baka sani ba bai kamata kai masa inkari ba, illa iyaka cikin waɗannan zantuka idan ka dauki ba za ta shiga ba mutlaqan, to kaga bai kamata kai wa sauran kai rigima da sauran ba. Idan ka dauki za ta shiga ta wuce amma ba ta zauna ba, bai kamata kai wa sauran inkari ba. In ka dauki wancan kuma shi ma bai kamata kai wa sauran inkari ba. Ita mas'ala ta fiqhu idan an yi sabani, abinda ake so a tsakaninka da Allah ba wai ka nemi wanne ya fi sauki ba. Kuskure ne waɗansu suke, idan an yi sabani kan wata matsala sai a faɗa musu zantukan, sai su ji wacce ta fi sauki sai su bi. Wacce ta fi kusa da dalili, wacce ta fi dab da aya ta alqur'ani da zahirin hadisi na manzon Allah, to ita ake bi, ba wacce ta fi sauki ba. Dan ka ibin mai sauki dalilinta mai rauni, amma ga ta ba ta da sauki dalilinta mai karfi. To karfin dalili shine saukin, rashin karfin dalilin da rauninsa shine kuma rashin saukin a cikin mas'ala, dan baka da tabbacin annabi ya ce kenan. Dan haka idan an yi sabani sai mutum ya zaɓi matsalar da yake ganin ta fi kusa da dalili sai ya bi, amma wannan ba shi ke nufin ya yi inkari da kakkausan harshe ga wanda ya saba masa ba kan wannan fahimta tashi. Wannan ita ce ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban, haka kada ku kusanci wuraren sallah alhalin kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai fa in ketarewa za ku wuce, hanya ce ta biyo da ku za ku bi ku wuce. Hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan biki, shine bambancin, amma siffar iri ɗaya ce. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son ya yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi, ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan, sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa. In namiji ne, in mace ne, haka zai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan ta. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba daya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai zaka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannunka na dama, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, ka yi wanki ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka so uku kenan. Wannan bai na maka yadda yake a sunna kenan. Domin kila ka ce aini ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya, haka tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina a kanka, komin yawan gashin ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba ta akai san ruwan yayi gudu ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa, to daga nan gudun sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu. In ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jikinka, ka game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka cuɗa, wannan ba wajibi bane ba.
in ka tuɗa yayi, in baka tuɗa ba yayi. Abin da ake so ruwa ya taba. Domin idan aka ce ko ina sai ya taba, wani ne zai ba mu tabbas din ya taba ko ina a gadon bayan su da zo wankan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka tuɗa ba kenan. To shi yasa waɗanda suka ɗauki addalku a matsayin wajibi, kaga har so suke sai su samu wani towel, aka samu tawul sai a sa a rika kici ana ta ba gayar ba. Allah bai dora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kana maka wani mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai aka ce. Dan hadisin manzo Allah ta yi summa afadal ma'a ala jasadihi, sai ya malala ruwa a jikinsa, ba wai tuda ba, ya malala shine afada yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a jikinsa. Idan ruwa ya game ko ina a jikinka, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalarka kenan. Shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka dai zaki. Karki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shigar cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya mai sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa haka cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya diddirza ko ina a gindin gashinsa, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan kofar gashi tana budewa. To lokacin da ka tsoma kanka din, ka tsoma hannayenka, ka diddirza haka kowace kofar gashi sai ta rufe. Don idan baka yi haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai din, to sai ya kasance kila ya shiga cikin kai din, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzabi ko na makamancin haka. Shine amfanin ka ta toshe ko ina. Ina fata an fahimta. To idan kai wannan kai cikakken wankan ka riga ka kammala. Ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, sai kenan ka karasa alwalarka, shikenan. Kar ka manta alwala. Alwala din nan cikakkiyar alwala, tare da shakarwa, tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama zaka iya sifatul ijza a wajen wanka. Wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wancan ba. Shine kana zuwa, wato ainihin sai kai niyya sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gabanka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka fada, ko swimming pool kai tsallaka fada, ko ka bude shawa ta zubo maka ko ina ya jike a jikinka ka kashe, to shi kenan sai ka ɗebi ruwa, sai ka kurkure bakinka, sai ka shaka a hanci, sai ka fitar, ka gama wanka kenan. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wankan, to kuma in ka fito za ka yi sallah da shi ba sai ka yi alwala ba, saboda alwala karamin kari ne. Alwala karamin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shi ne karamin kari ya talasha fil hadath al akbar. Karamin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, karamin ya tafi. Kawar da karamin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har karamin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Ko da magana. Hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. So da haka a nan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai saukin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila lera, duk dai siffar ba ta canjawa. Niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai kamalar wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai zai yi wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan. Kawai ya bude ruwa ya shiga shikenan ko ina jika, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaka ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, wanda yake wajibi ne a cikin wanka, ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki don haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaka ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaka ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Shaidar cewa waje ne su ba ciki bane, shi yasa kake ganin gashi a cikin su. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki bane, dai yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakinsa, ya rike bakin ya haka ko da tsawon awa daya, amma bai haɗe ba sai ya furzar, azumin sai nan ko baya nan. Ashe baki waje ne ba ciki bane, inda ciki ne da ya kare. To duk abin da yake waje sai ka game shi da ruwa wajen wankan janaba. Ashe wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a katuwa a cikin wankan sa kenan.
haka wanda ya alwala bai kurkure baki bai shaka ruwa ba ya ba katuwar lam'a wato kenan a cikin fuskarsa. ina fata an fahimta. ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda, amma idan kun kasance marasa lafiya, marda ala wazni fa'ala jam'i na al-marid. wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'id, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi yaji yayi bayan gida, aw lamastumun nisaa, a wata kira'ar aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, kuka sadu da matanku, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa na wanka ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufaci ƙasa wadda take tsayiban mai tsarki, sai ku yi amfani da ita wajen taimama. Wato kaga anan gurin mutumin da yake mara lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ga ruwan ba zai iya amfani da shi ba. Au ala safarin, matafiyi ya rasa ruwa, ko kuma ruwan da yake da shi in yayi alwala ko wanka da shi zai rasa na sha. An gane ko kaga anan ba zai alwala ko wanka ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum nisa, duk cikin waɗannan falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. To me ake nufi da rashin samun ruwa? Ne na tashi zan yi alwala a nan gurin lokacin sallah yayi, na bude famfon nan babu ruwa, zan yi taimama dan in zo in bi sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne neman ruwa? Kai tsaye zan yi taimama in shiga sallah ta, ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1, zan yi taimama a nan inda zan yi sallar, nan ne na nemi ruwan na rasa. Magana ta riga ta kare, ba sai na tafi kuma neman ruwa wani gari, wata kauye, wani menene, kamar da ɗansu malamai suka ce a mil 5 mil 6, a'a har sai ya zanto cewa baki min alwaqt ad-daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza kafin ka yi taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama, ana yin sallah wa manzo Allah ya ga wani a gefe guda, yace kai me yasa baka yi sallah da mu ba, kai ba musulmi bane? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Ce me yasa baka yi sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni bani da ruwa. Yace to kuma kake yin taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo? Manzo Allah kawai kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga, ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wannan shine hadisin su, don haka in sun faɗa kar a yi musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce. An gane ko? Saboda haka fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi sabani a kansa, waɗansu malaman suka ce as-sa'idu ƙasa da duk abin da yake kan ƙasa, don haka dutse ya shiga ciki, yashi ya shiga ciki, ita ƙasar ta shiga ciki, sannan wato bishiyoyi da itace na kan ƙasa duk sun shiga ciki, don sunansu as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba ƙasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, haka suka ce, in dai a cikin ƙasa ɗin ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace a kan ƙasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin ƙasa, suka ce sai ka taba ta sai ka taimama, dan shi ne as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'idu shine wajhul ardi, abin da yake ƙasa ɗin kanta, ba abin da ya fito cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta, ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne a cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta, ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne as-sa'idu, ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya yin taimama akan bishiya, akan ciyawa. Lalle sai mutum ya samu ƙasa, shine fatayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauki, mutum zai bugi ƙasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba daya, ko ina a cikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shikenan ya kammala taimama.
wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, don hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa ya zan yi in yi sallah, haka yake ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai Ammar ya ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzan Allah muka ce ga abin da ya faru, manzan Allah ce haba ai ba sai ka birgima duka jikinka ba, yace ai ya ishe ka ka bugi ƙasa ɗin da hannayenka ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugon kasa so ɗaya ake yi, a cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kadai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma a yi bugon kasa so biyu shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi, da yace at-tayammumu darbatani, darbatun lil kaffayn wa darbatun kaydil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al-mirfaqayn, hadisi ne da'ifi. Da hadisin Abu Dawud wanda shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne ba a karban hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi fuska da hannu zuwa wuyan hannu, shikenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimako kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba kasa haka, yi haka da hannun sai da wani haka a hankali yana wani haka da hannu, wa ha burgewa ake. Wallahi tallahi bid'a ce, ma anzalallahu biha min. Wai hannayen kansa rabu da juna, ana ta yin a hankali sannan a sake wani haka, wai kasu abin nan da sauransu. Wallahi ba da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim yace ba da asali cikin addini, duba cikin Zadul Ma'ad fi hadith khairul ibad. Fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen aula masu min nisa'a, me ake nufi da allamsu a nan gurin. Waɗansu malaman suka ce shafar mace, taɓa mace, ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala to shikenan sai kai taimama. Waɗansu malamai suka ce aula masu min nisa'a abinda ake nufi shine saduwa da mace, ko shakka babu da allamsu da almasu a cikin alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aula masu min nisa'a ai jama'atu min nisa'a falam tajidu ma'an, kamar da Allah la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna, haka yace ya ayyuhallazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna, inna Allaha kana afuwan ghafura, lalle ubangiji ta'ala ya kasance afuwan mai afwa a cikin al'amuransa, sannan kuma gafuran mai gafara a cikin dukkan lamuransa. Ya ubangiji kai mana afwa, ya ubangiji kai mana gafara. A nan guri ya kamata mu dakata saboda lokaci ya ja. This is Al Ansar TV for Humanity.